A yau din nan an girmama shugaba Buhari, tsohon shugaba Buhari marigayi a fadar shugaban ƙasar Najeriya, wato presidential villa kenan, inda kamar yadda kuke gani shugaba Tinubu ke buɗe sabon littafin da aka wallafa domin tarihin rayuwar shugaba Buhari, wato a littafin da yake da suna From Soldier to a Statesman, inda littafin fa ya zo da abin al'ajabi da wato abin da tarihi ba zai manta da shi ba, inda a wannan littafi zai yi bayanin cewa shin menene ya samu shugaba Buhari a lokacin yayin rashin lafiyarsa a shekarar 2017 zuwa 2013, sannan kuma menene abin da ya faru har aka kori wato shugaban DSS a lokacin da Buhari ke kasar London da ke jinya, wato Lawal Daura kenan. Sannan kuma wannan littafi har ila yau zai yi bayanin cewa shin da gaske ne ana forging din signature din shugaba Buhari a yayin da yake mulki, lokacin da ya mulki. Sannan kuma wani littafi har ila yau zai yi bayanin cewa shin da gaske ne wato ana saka na'urar recording a ofis ɗin Buhari da kuma ɗakin sa yayin da yake mulki. Duk wannan littafi zai yi bayanin sa. Sannan kuma wannan littafi har ila yau zai yi bayanin shin menene umarnin shugaba Buhari lokacin da aka yi EndSARS, lokacin da aka yi zanga-zangar EndSARS a shekarar 2020. Wannan littafi kuma har ila yau zai ƙara yin bayani shin menene abin da ya faru musamman akan maganar cewa ana canza ma shugaban ƙasa speech ɗinsa wanda zai yi a tarukansa a lokacin mulkinsa. Sannan wannan littafi har ila yau zai yi maganar akan shin menene ya kashe shugaba Buhari a shekarar 2025, kwana-kwanan nan kenan. Wannan littafi dai a ce wato iyalan Buhari su suka rubuta shi, kuma yau din nan wato aka yi launching din littafin a fadar shugaban ƙasa, inda shugaba Tinubu kamar yadda kuke gani shi da kansa ne ya buɗe wannan littafi. Wannan littafi dai ga masoya Buhari da kuma masoya 'yan Najeriya suke fatan samu wato cikakken ƙarin bayani akan wayannan abubuwa da muka ambata muku da suka faru, suna buƙatar neman wannan littafi domin samun cikakken bayani. Kada ku manta, kafin manta, wannan littafi fa ya yi cikakken bayani akan cabals. Lallai lokacin shugaba Buhari, lokacin mulkin marigayi shugaba Buhari, an ji wannan kalma ta cabals ya yi yawo kuma ya yi suna a wannan lokaci, inda wannan littafi ba lallai zai yi bayanin suwaye cabals, sannan yaya cabals ɗin nan suka kama CBN, yaya cabals suka yi badakala suka wato wanke kwanukansu a lokacin Buhari, musamman a CBN. Wannan littafi fa dukkansa zai yi bayanin sa. Ga mai bukatan wannan tarihai da wa'innan abubuwa suka faru lokacin Buhari da samun cikakken bayani ba shashi faɗi ba, sai ya nemi wannan littafi domin samun cikakken ƙarin bayani. To Allah da ya ji kan tsohon shugaba Muhammadu Buhari, sannan kuma Allah ya samu wani lafiya wajen alkhairi, amin.